DJ Salty and the bit. Allah ahadin kai mana ni'ima mi ta godewa. Allah kai ne ka ba mu basira mu ne mun gode. Allah ahadin kai ne wanda kayo ni kayo kowa. Na yarda da mai kyau ko mara kyau kadara ku ci yan yawa. Waka kuma sai mun yi mu ba mu zagin dan kowa. Kuskure kula in kayo su yanke hukunci da gaggawa. Laifi na gane tudu ne take na ka gano kowa. Allah shi ya bani basira na zarta kaman tsawa. Wasu kun ji mazauce Allah na rike na dace tun ce wai ni na kauce abba kariyar banza ce masoyi in ya dace zan baya ganin hayinci magauta kun ji hukauce kullum da kuka yi na kwance inda jamarin sara ce kam ji kuma shi ya zarce kai mana ne ka ba mi ta godewa Allah kai ne ka ba mu basira mu ne mun gode waɗannan su bayan ƙarya ne sun fito fili mun gane shi dai su gari bango ne kala sa sai kamun ne kowa ka ji ya kaiwa ne bincika ya sha rana ne zuciyar wasu yau ta kone sun fi so su ji wai mun dane komai na yarda rabo ne na kaza ka ciyo ko ka gane. Shi yayi zamani yayi dare kuma shi yayi karni baiwa ku ji shi ya bani ka masoya na ta kira ni hangen da ta sai kan zauni lokaci ba kwan mizani Allah shi ne ne nuni tun da komai shi ya bani bana ɗare dan kaki da gurin wani zaka kujo ni. Kasa ai sai doki na ce kar ku yi mamaki Allah ka gado mana shauki dai ga azamu ta farki masoya ku yi mana biki sun gano mu suna yin laki ni dai sai ne muku maki ku bar su su dai yin raki Allah ka gado yan banki gare mu su zo su yi tuki. Allah ahadin kai mana ne kama mi ta godewa Allah kai ne ka ba mu basira mu ne mun gode zamani ba abun tsoro ne Allah shi ne mai iko masoya da ku zanjo ne kowa ya ji ni ma ɗa ne Allah mu ma ya ba mu masoya a dubu a ƙasar mu waɗansu barik sun saba ya rabu zare mu da giba abin da ka shuka za